karɓi ƙorafe-ƙorafe daga ƙungiyoyin 'yan fim wanda suka haɗa da ƙungiyoyin jarumai masu fitowa a cikin fina-finai na Hausa, sannan kuma da wasu ƙungiyoyin, sannan da malamai da kuma ɗaiɗaikun mutane wanda suke cikin jihar Kano. Wannan ƙorafi akan wani faifan bidiyo da yake yawo a wannan sati da ya wuce, wannan ƙarshen mako da ya zo ya wuce, akan wani faifan bidiyo da yake yawo na wani jarumi mai fitowa a cikin fina-finai na Kannywood mai suna Abdul Sahir, wanda aka fi sani da Malam Ali. Wannan bidiyo da ya saki bidiyo ne na batsa, bidiyo ne na cin mutunci da cin zarafi ga al'ummar musulmi baki ɗaya, wanda wannan hukuma ba za ta taɓa yadda da faruwar irin waɗannan bidiyo ba, wanda babbar doka daga cikin ma sahalewar da wannan hukuma take yi wa duk wani jarumi ko mai fitowa a fim shine kula da kafofin yada labarai, kada na zumunta, kada ka je ka dinga misusing ɗin shi. Bayan ƙorafe-ƙorafen nan da muka dubi bidiyo ɗin, mun gayyace shi, mun ba shi lokaci yau karfe 10 na safe domin ya zo ya amsa tuhume-tuhume kuma ya kare kansa, wanda har yanzu da nake muku magana karfe 5 da wani abu bai zo ba, ba mu ji daga gare shi ba, bai waya ba, bai kuma turo ba. Wannan shi ya ƙara tabbatar mana da cewar yayi ne domin ya ci zarafin al'ummar jihar Kano da kuma musulunci baki ɗaya. Haka ne, bayan jin wannan ƙorafe-ƙorafen gaba ɗaya, hukuma ta yanke hukuncin cewar ta dakatar da Abdul Sahir jarumi, wanda ake wa laƙabi da Malam Ali, daga fitowa ko kuma mu'amala da duk wani abu da ya sani na harkar fina-finai na Kannywood har na tsawon shekara 2. Bayan wannan kuma muna kira da dukkan kafofin yada labarai da duk wata tasha da take nuna wani abu na harkar fina-finai da kada su yi mu'amala da shi ko da ta hira ce a wannan kafofin har sai bayan wannan wa'adi na shekara 2. Sannan kuma muna kira ga abokan sana'a, musamman masu shirya fina-finai na Kannywood wanda suka yi aiki da Abdul Sahir, wanda aka fi sani da Malam Ali, da su kawo duk fina-finan da suka yi da shi a cikin sati 2 domin a duba musu. Daga sati 2 da ya wuce ba za mu sake karɓar wani fim wanda akwai wannan jarumin a ciki ba domin mu tace. Kaga kenan kayi asara. Wannan hukuma ta ba da sati 2 domin duk wani darakta ko producer da yake da aiki da shi ya kawo shi hukuma, wannan shi fim, domin a tace shi. Da wannan nake cewa wannan hukuma ta dakatar da wannan jarumi bisa samunsa da laifuffuka da ƙorafe-ƙorafe da ƙungiyoyi na harkar fim da jarumai suka turo mana da laifi, kuma mun dakatar da shi har tsawon shekara 2 daga fitowa ko kuma mu'amala da harka ta Kannywood. Duk wanda zai mana shaida zai ga yadda muka shigo wannan gwamnati muke ta kokari na yadda za a kiyaye harshe da kuma yadda za a kiyaye abubuwan da ake kallo. Wannan hukumar, wannan zai iya zama izina ga 'yan baya na cewar ba za ta taɓa yin ƙasa a gwiwa wajen ƙyale irin wannan ɓata gari su shigo domin lalata wannan harka, wannan sana'a tamu ta fina-finai ba. Kuma an ga yanzu mun fara yunkurin yin hukunci, to in ma junanka cewar za ka dinga amfani da kafafen yada labarai ko na zumunta domin ka dinga cin mutunci ne ko ka dinga saka abubuwan batsa, to ka sani hukuma ba za ta kyale ka ba. Kuma bayan wannan ina gaya muku cewar za mu gurfanar da duk wanda muka samu a gaban kuliya domin ya girbi abin da ya shuka. Haka zalika shi kansa Malam Ali Abdul Sahir jarumin da muka dakatar na shekara 2, za mu gurfanar da shi a gaban alkali domin ya ƙara kare kansa ga tuhume-tuhume kuma ya girbi abin da ya shuka. Da wannan ne muke ƙara faɗan cewar ko da a fom ɗinmu duk wanda ya sani cewar zai ta'ammali da gidan nan, to sai ya kiyaye duk abin da ya san zai iya yi a kafafen sada zumunta, musamman social media da duk wata kafa da zaka iya fitowa, wanda dokar mu ne na cewar sai ka yadda cewar ba za ka yi misusing social media ba, za mu iya baka license.
yanzu ne za a gurfanar da shi, mun gama duk bincikenmu mu kuma za mu gurfanar da shi a gaban kotu domin ya